ina neman ku nemi gafara wurin Allah da sayyidul istighfari. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu usbika min sharri ma sana'tu laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Allah ya muku albarka. Wannan mata mai girma gwamna mun gode maka kuma sun tuba insha Allah ba za su sake ba. Mace ce farko komai a addinin musulunci ita ta fara wa annabi salati. Imamu Jazuli ya zo rijiya ta kafe mace ce ta tofa yawu ta ce Allahumma salli ala man kana idza man sha bil barri al-aqfar ta'allaqat ruhi ya